mu da wannan lokaci. Barkon mu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. A yanzu haka muna tare da wani fasihin matashi. Kowane matashi ne ku biyo mu don jin irin basirar da Allah ya masa da kuma irin abubuwan da yake kerawa. To bakon mu barkanka da zuwa. Zamu soka gabatarwa da masu kallon mu sunanka. Sunana Abubakar Haruna. Ina zaune a Kawo bus stop layin Ummi Brain. Kasancewar aya gashi kana kere-kere a cikin kere-keren naka yau da wanne ka zo mana? To nazo da gida ne nazo. Gaskiya ne. To shi wannan gidan ya aka yi ka kera shi? To gaskiya wannan gidan dai ba a cewa komai an dan an jima ana yi sai dai a ce dai dukkan abin da kake yi dama dai har kana san ikon to dole sai ka bada muhimmanci da lokacin da zaka bata kafin ya hadu. To kuma alhamdulillah gaskiya dai ga gida an hada kuma kowa na cewa gida yayi kyau sosai Allah ya kara basira akai. Kasancewar na ga gashi ka ce gidan ka dau lokaci kana yin sa wani irin kalubale ka fuskanta kafin ka gama shi. Ka samu wani abu da yake da wuyan samu ne a cikin wannan hadin da kai masa? Gaskiya babu abin da yayi wuyan samu sai dai a ce abin nan kaya da suka kara tsada game da abubuwan na gida. Amma dai alhamdulillah dai dama kuma duk abin da zaka yi to dole suka fuskanci kalubale akai. To shi wannan gidan irin kama haka idan zaka kira saka ake ka kira ko kuma kai kake kirawa da kanka? Ina gaskiya ba sani ake yi ba. Na'am. In kira irin wannan gida amma in ka zo a kira maka a zana maka a ji a fitar maka duk ina yi wannan. Ko zaka iya masu kallo karin bayani game da abubuwan da kai amfani da su wajen kera wannan gida? To na farko shine abin da zaka dora a kansa sunan sa Falau da kuma abin da zaka so a kasuwa. Da grass carpet da ciyayi da aka so a kasuwa da tobban da sauran su dai ganin dai dewa abubuwa ne dai dewa gaskiya. Eh to gaskiya da mun dai ka a fara nan dole sai na zana shi a takarda sannan sai kuma zo dora shi akai dan in bi abun side by side kamar yanda su ma sauran abun nan da suke yi kamar masu zanen gida. Na'am. Sai an kawo maka shi a takarda da komai da set elevation ɗinsa da back elevation da sauran su dai. Na'am. To ni ma ina amfani da shi ne ni ma dan insha Allah nan gaba in zama architecture insha Allah in Allah ya yarda. Kin ka taba kera wani gida da aka fitar da shi aka yi gida da shi na gaske? A gaskiya amma shayi gaskiya ba su ɗaya ba ba su biyu ba ba su uku ba. Na'am. An sha a zana a ji a fitar. Kuma an yi shi daidai da yanda ka zana shi? An yi shi daidai sosai mako. Shin akwai wanda suke sa ka kera musu gida ko kuma wani abu da na daban? Eh to akwai in ka zo a fitar maka da gida in 20 by 30 ne in 40 by 50 ne dai duka. Na'am. Duka ba wanda ba na yi sai in zana maka kaɗan ba da wani abu dai kawai sai a ce a fitar. Abu ne kin san abin dole sai an bi sannan abu komai ya tafi. To zuwa yanzu ka kera gidaje kamar nawa? Gaskiya an kera dewa. Gaskiya. Dan saboda akalla ba kasari ba sun fi kwaya 30 a wanda na yi. To a cikin su kamar guda nawa aka dauka aka yi amfani da su suka zama gida a gaske? Gaskiya an yi amfani da guda biyu an gina sun zama na gaske. To bayan gida fa wani abu kake kerawa? Gaskiya bayan gida a can kwanakin bayan na yi wata makaranta nan da ake ce ma gateway. Na yi ta kwali to a lokacin ma tun lokacin da ga ba samu abubuwan ci gaba ba na yanzu da aka samu. To gaskiya a lokacin ma shi kan shi mai makarantar mu har ya ɗauki nauyi na makaranta a yanzu komai nashi ne ya sa ni in ci gaba da karatu a ƙarƙashin shi kuma na gode ma Allah akan na shi wannan abun da nake na kwali. To duk shi ya kai ni wannan matsayin da ni kaina ban sani ba. Shin kafin ka kera abubuwan da kake kera wani hanyoyi kake biyo don ganin ka kera su? Gaskiya hanyoyi ne da dama saboda dole sai ka samu plywood. Na'am. Bayan ka samu shi to dama dole sai ka zana shi a takarda yanda na gaya maki a baya ka zana shi da gabansa da bayansa da ko ina dai nasa inda zai kasance har da katangan gidan to sannan kuma sai ka fara shi wannan din. Na'am. To ko zaka kawo mana misalin yanda kake abubuwa? Eh.
kun ga kamar wannan sai an zana yaushe ne shine plan din na sauran kun ga nan shaguna ne nan gate kuma nan kuma cikin gida ne na'am nan kuma mafakin space ne na'am kenan na fuskanta wannan shine mataki na farko wurin farawa ke yawa yawa shine mataki na farko masha Allah a baya ka ce ka zana wata makaranta mai suna gateway shin zanan na aka bi komai da komai aka yi ta kenan kuma halin yanzu makaranta tana ina gaskiya ba zani na bane saboda sai bayan sun gama ta an yi komai kafin a koma makarantar ne kuma na shiga na ganta na ga tsare-tsaren ta da komai da ni kuma sai na koma gida na samu kan aikin da nake hadawa sai na hada sai na kai mami wurin na'am ai tana nan ba anan bus stop in ka ji hari da kawo bus stop anan zaka ganta na'am a bangaren hannunka na dama me kiranka ga gwamnati da kuma al'umma dan ganin sun tallafa ma dan ciyar da wannan harka da kake yi gaba to abin nan gaskiya na ilimi na fasaha gaskiya anan jihar Kano ba ni kade bane saboda akwai wanda na fi su akwai kuma wanda sun fi ni sosai to dan haka ina roƙon ita abin nan ta taimaka mana gaba ɗayan mu anan Najeriya ga wannan tallafin da na dimi irin wannan abin gaskiya ya kamata a ce an taimaka mishi dan a ci gaba nan gaba na'am to kamar masu neman ka dan ka kira musu irin wannan abubuwan aina za su same ka to ina nan a kawo bus stop line ummi break ma za ka kira na ma da wannan number waya 0814116417 insha Allah za a samu wannan number to masu kallon mu kun ga yadda tattaunawa ta mu ta kasance da fasihin matashi sunana Hajar Suleiman ku ci gaba da kasancewa da Arewa Royal Star TV